To kamar yadda muka gaya muku cewa akwai sirrin da idan aka turo maka message na voice wato na murya a cikin whatsapp, idan kana cikin mutane baka da headphone a kusa, to akwai yanda za ka yi kai kadai za ka ji kayanka cikin sauki. Wannan abu ne na burgewa. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu daga Musal Tech. Yau kamar yadda kuka gani a farkon wannan shiri, mun zo muku da shiri ne akan manhajar mu mai farin jini, wato application na whatsapp. whatsapp application ne yanzu wanda da wuya kaga wayar da babu whatsapp a ciki saboda muhimmancinsa, kama daga kan zumunci ne, kasuwanci ne da sauran abubuwa, kai hata karatu da koyarwa yanzu ana yin ta hanyar whatsapp. Saboda haka mun dauki wannan manhaja ne, mun gano wasu sirrika da dama daga ciki masu mahimmancin gaske. A biyo mu a cikin wannan koyarwa, insha Allahu za a ƙaru sosai. A kar amince, idan wannan ne karanka na farko da ka fara ziyartar wannan tasha tamu, to a danna mana subscribe a ƙasan wannan bidiyon, kuma a danna ƙararrawa domin da zarar mun ɗora sabon bidiyo to sai a sanar da kai. To mu shiga cikin. Jama'a barkanmu da shigowa. Kamar yadda kuke gani gashi nan mun shigo cikin wayar mu. Kamar yadda muka faɗa, yau muna da darasi ne akan sirrika na WhatsApp masu amfani sosai. To a bi mu insha Allah za a ƙaru sosai. Ga WhatsApp din mu nan mun shiga ciki. To yanzu abin da zamu fara yi a gurguje, saboda muna da abubuwan da zamu tattauna akan su da dama. Kamar yanzu wannan chat din muka shiga cikin shi. To ina so in tura sako na voice. A ka'ida da in zami voice sai dai mu danne wannan a alamar sending na mic sai mu rike. To amma in ka tura shi wurin dan makullin nan na sama, za a ga ya tsaya gashi na yanzu voice ina iya ta tafiya. Wannan sirri ne mai kyau wanda ya kamata a dinga amfani da shi, ba sai ka rike ba. In ga gashi na yanzu ya ta tafiya, in ka ga dama sai kai cancel, in ka ga dama kuma sai kai sending kamar haka. To wannan shine sirri na farko. Kun ga gashi nan sakon ya ji. To an dai ji gashi nan, wannan shine sirrinmu na farko. To abu na biyu, a rubutu a jikin WhatsApp kana da damar da zaka iya mai da shi ya zama bold, wato ya zama ka kara mai kauri kuma ya baki. Misali in kana so zaka danna star sai ka rubuta abin da zaka rubuta, kamar mu ce salam. In aka rubuta salam kuma sai a ƙara sa wata star a gaba. In aka lura za a ga yayi baki kuma ya dan ƙara kauri. To kuma in kana so ya zama italic, wato mai dan style a shagida din nan, to shi ma zaka zo nan ka taba underscore. Misali mu ce wasalam. Wasalam. To kuma sai a ƙara koma kuma a taba underscore. Kun ga gashi nan ya dan yi italic, wato ya dan shage ɗaya haka, ya dan yi style. To kuma akwai strike, wato sokewa, kamar a soke rubutun a yi striking a tsakiya. Zaka shiga ka ɗauko wannan alamar, misali sai ka ce barka. Misali muke da abin da ka rubuta, inda ka bi wannan ka'idoji da muke faɗa, to insha Allah zai baka. To kun ga gashi nan ya soke, zaka iya tura. Gashi nan kun ga yanda rubutun ya fito. To wannan shine to abu na biyu da zamu yi magana a WhatsApp shine kaman pinin na chat. Kana chatting da wannan na farkon, kana so ka makale shi a nan sama, wato pin, kaman ka makale shi, ka sa mai pin ka makale shi. Duk chatting din da ya shigo maka to zai kasance shi iya nan a inda yake. To zaka danne shi, sai ka danna wannan alama, ga ta nan ina nuna alamar pin. To gashi nan kun ga ya nuna alamar pin. To yanzu iya sama duk sakon da za a turo shi ba zai sauka ba. To zaka iya contact ɗinka har guda 3. Kun ga gasu nan, waɗannan din nayi su, gashi nan duk sun yi pinin. To iya 3 kawai yake. Wato kuma in ka so kuma ka iya canzawa ka ciccire su, misali kamar yadda ake gani duk gasu nan na ciccire su. To wannan shine sirri na biyu da muke ganin, ko na 3 kai in ce, da nake ganin ya kamata mu san shi. To akwai wani sirri kuma da in kana so ka ware wasu mutane da baka so su ga status ɗinka a WhatsApp, shi ma za ka iya ware iya wanda kake so su ga status ɗinka.
za ka shiga wannan digon guda uku na sama, wannan dot din guda uku da ake gani. In ka shiga za ka shiga setting, daga setting kuma za ka shiga account, sai privacy. To daga nan sai ka ce status. To gashi nan my contact except, in ka shige shi za ka iya zaɓa. Yanzu misali a ce wannan ba na so ya gani, wannan ma ba na so ya gani, wannan ma. To waɗannan duk ba za su ga status ina. Wannan misali ne muke yi. To kuma in ka fito a nan za ka iya cewa only share with, za ka iya zaɓo wannan shi kaɗai ko da shi da wannan su kawai kake so su ga status ɗinka. To in kai saving a haka, to iyakacinsu ne za su ga status ɗinka a WhatsApp. To wannan ma wani sirri ne da muke ganin ya kamata a san shi. To kafin mu fita daga nan, kamar yadda ake gani a nan akwai 2-step verification. Kar a mance mun taɓa dot ne guda uku, in muka dawo za a gani mun taɓa dot guda uku nan, sai muka shiga setting, sai muka shiga account. To akwai 2-step verification, yana da muhimmanci sosai. Ƙarin kamar wani sirri ne ko kuma tsaro ga account ɗinka. In ka ce enable, wato in ka shiga 2-step verification ka ce enable, za ka samar da abubuwa kamar guda 6, kamar lambobi 6, za ka yi confirming ɗinsu. To yanzu in ka saka email ɗinka a nan in ka ga dama, amma in ka ga dama za ka iya cewa skip. To in kai skipping ya applying setting, to yanzu 2-step verification ya hau. Duk wanda zai buɗe maka WhatsApp ɗinka, to sai ya tambayi wannan pin ɗin. Misali yanzu muka koma, kaga ba zai yadda mu shiga ba, sai ka saka wannan password ɗin naka da ka sa, kaga ƙarin tsaro ne. To wannan shine wani sirri yadda muke so mu nuna wa masu bibiyar mu a wannan tasha ta Musal Tech. Kar amince a danna mana subscribe da alamar kararrawa domin samun irin wannan shirye-shirye a kan kari, kuma a kowane lokaci muka gabato da su insha Allah. To daga nan akwai wani abu da ake kira clipboard a waya. Da yawa mutane ba su amfani da shi, to amma yana da muhimmanci sosai. Yanzu misali in ka fita daga nan, to kamar in ka shiga cikin word ɗinka ko kuma dai inda za ka yi rubutu, ko kuma mu shiga cikin note, tunda duk wayoyi suna da note. Ga misali sai mu ɗan rubuta kamar abubuwan da ka fi yawan faɗa in kuna chatting a WhatsApp ko a group ko a wani wuri, kana yawan amfani da wasu kalmomi. To za ka iya rubuta misali salam, idan kana yawan amfani da ita. To sai ka ce kwafi, idan kai kwafi ɗin wannan salam ɗin, to tana nan a clipboard ɗinka. In ka ce misali barka da zuwa, duk dai wani abu da ka san kana yawan amfani da shi akai-akai a WhatsApp za ka iya sakawa. In kai highlighting ɗin shi, sai kai kwafi ɗin shi. To yanzu in muka koma muka shiga WhatsApp ɗinmu, to misali yanzu wannan ina so in tura mai sako, to ina so kawai in ce mai salam. To zan zo nan sai in taɓa wannan abun, gashi nan a jikin keyboard ɗina. In ka taɓa shi, to kun ga gashi nan barka da zuwa, ga kuma salam. To yanzu in na taɓa salam kawai tura mai zan yi. To duk saƙon da ka saka a clipboard a nan duk zai tara maka su. Kuma wani abun ƙarin, wani abun nan za ka iya su ma pinin ɗinsu, wato ka saka su a wurin, saboda idan saƙonnin suka taru da yawa na kwafi ɗin, to tsofaffi suna gogewa. To amma idan kana so sai ka danne su, sai ka ce pin, sai ka danne, sai ka ce pin ko kuma on pin, ya danganta. To wannan dai su ne sirrika. Kaga za ka iya rubuta wasu saƙonni da ka san kana yawan amfani da su a WhatsApp, sai ka ajiye a wurin. To wannan shine shi ma wani sirri da muke ganin ya kamata mutane su sani. Ga matafiya misali, za ka iya amfani da location sharing. In ka taɓa wannan abun na ɗauko hoto ko document ko wani abu, to ana akwai location, za ka iya sharing ɗin location ɗinka. Yanzu in na ce share live location, zan iya zaɓa 15 minutes, 1 hour ko awa 8 ma.
sai in tura. To wannan mai wannan contact din duk inda nake, in dai bai ce stop sharing ba, to zai gani inda nake a daidai lokacin. Kaga wannan ƙarin security ne a al'amuran da suke faruwa na yau da gobe. To kuma sai sauraron voice da muke saurara na yau da gobe, in an turo mana voice note cikin mutane, akwai yadda za ka saurare shi cikin sauki. Kamar yadda muka gaya muku cewa akwai sirrin da idan aka turo maka message na voice, wato na murya a cikin whatsapp, idan kana cikin mutane baka da headphone a kusa, to akwai yadda za ka yi kai kadai za ka ji kayanka cikin sauki. Wannan abu ne na burgewa. Yanzu kun ga waya ta nan, gashi nan an turo min sakon audio, to kun ga in na kunna shi, gashi nan in na kunna shi, to sai ka kara a kunnanka, ka gwada da wayar ka, yanzu abin zai burge ka. Yanzu gashi ina ji kamar kiran waya. Su ne sirrikan da muke ganin a ya dace mutane su san su kuma a ci gaba da amfani da su. Mun gode Musal Tech. A yi subscribing, a danna alamar kararrawa, a yi liking, a yi share a wannan bidiyo. Muna godiya da ziyartar wannan tasha tamu. Assalamu alaikum.